Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa a wani sabon shiri. Fati Shoma. Kamar yadda kuka san wannan jarumar wato Fati Shoma, fitaccen jarumar fim ɗin Hausa ce a yanzu, sannan kuma tana tashe domin tana yin fina-finai a cikin Kannywood da dama. A yau kuma sai muka yi wata hira da ita, yadda ta bayyana mana abubuwan da take so da abubuwan da ba ta so a rayuwarta. Sai ku kasance da mu domin yadda za ku ji hirar tamu ta kasance. Sinima na kai wata yar uwanmu ba ta lafiya sai ta kira ni na za magana irin ya fim ɗin ku ya kaza kin ga fim ɗin basu mana ai ban so a ce a ƙarshen yan sanda bane suka kama ki so ne a rataye ki ai gunduwa da naman ki. Me kika ci yau da safe? Abinda na karya da shi abinda na dafa jiya shi nake ci da safe, na fi jin daɗin shi. Na dafa shinkafa da wake da miya kuma shi na ciwa da safe. Wani hali kika shiga lokacin da ake fargabar corona? Na shiga tashin hankali matuƙa. Bani na wanke hannu, man sanitizer goga. A tsorace dai nake in fact gaskiya. Shin a zahiri ke shi ce? Da baka ga alama ba kai ma? Ba shi umar bace kawai fim ne. Idan ba shi bace me yasa kike yin fitowa a shi a cikin fim? Shi in kaga an fiye sa mutum abu ɗaya to ya iya ne. To ni yanzu ma in ba irin wannan role din ba gaskiya ba a fiye tsakani irin soyayya waye ba, ni na fi jin daɗin irin wannan ma. Wane ne saurayinki na farko? Tun ina primary school saurayina na farko. Irin soyayya rantan nan dai haka. Waye ake yayi yanzu? Za ku gani ba sai na faɗa ba. Shin an taɓa gulmarki ta dawo kunnanki? Na'am. Sosai ma ba ɗaya ba biyu ba. Wannan ta zama kamar hanji ne ga mutane gulmaka. Da hakan ta farki taɓa ɗaukar mataki a kai? To da aka yi gulma na dai kai ƙara sai na ga dai kamar ƙarin da na kai ba a ji tsoro na ba, don ma ana cewa yanda ma take a fim ashe ba haka take a zahiri ba. Kai sai na je na ɗau mataki, na ɗauko 'yan sanda aka kwashe su, mata biyu aka kwashe. Wannan furucin da suka faɗa shi yasa na ɗau mataki. Me kika fi tsana a duniya? To abu zuwa uku na fi tsana a duniya. Na tsana maƙaryaci, mai hassada da baƙin ciki. Na tsana wa'innan mutanen. Baya da abubuwan da kika tsana, wasu abubuwa kika fi so a duniya? Ina son mutum mai bani kulawa, sannan mai gaskiya da riƙon amana. Ina son wani. Waɗanne abubuwa kika yi da ba za ki taɓa mantawa da shi ba a rayuwarki? To akwai wani laifi da muka taɓa yi. Ka san mafi makarantu haka yara ba a ci irin makarantar gwamnati haka. So ba zan manta ba, wani malami haka yana koyar mana da irin Arabic haka. To in lokacin time din shigowar shi aji yayi to ba ma shigowa. Sai mu tafi wani Mr. Biggs can hanyar abin nan Kakuri. Sai mu je wannan dan biredin gashashe nan da ake wurgarwa wai a cikin bola, sai mu je wai muna tsantan shi. Wai mu a dole yan gayu sun ci sun rage mana. Ba mu san can ana ta karatu ba, ashe yana ta fakom yana kallon mu. Kai ranar da muka dawo gaskiya mun da ku dan san da ya tara mun jini a kumbana. Ɗayan ƙawata kan sani fassa mata baya sosai. Dan san da mahaifina ya zo ya ce kai wannan wani irin duka ne, ni ko ba na so a faɗi laifin da na yi. Gaskiya ba zan manta da wannan abun ba. Baya da haka me kike yi yanzu yadda zaki ji ke babbar yarinya ce? To abin da nake jin ni babbar yarinya ce, zan hau mota na. Zan je duk inda nake so in je wajen sana'ata in ci abin da nake so mai kyau, in na ga dama na dafa da kaina, wani zubin kuma na siya a waje. To kaga wannan ma shi ma hankali ne zai saka kai wannan. Baya da wannan wani irin abinci kika fi so? To kaga misali yanzu na samu tuwon shinkafa na miya kuɓewa ɗanya da ɗan man shanu kaɗan ba mai yawa ba haka, da ɗan nama a ɗan soya shi sai a saka shi a cikin dage-dage a zuba. Ka kawo min shi kenan ka gama da ni malam ya kasi. Baya ga abincin da yake burge ki, me kike a gida wanda yake ɗaya miki kewa? In ba ni da abin yi gaskiya nakan kira manaja na sai mu je gidan gona. Nake ina da kaji da kifaye, nakan je nan kan ita kallon su ina jin sanyi a raina. Nakan ba su abinci ma da kaina wani zuban ta aiki haka. Ana raɗe-raɗi akan ke budurwar zango ce, menene gaskiya al'amari game da haka? Ka san shi yana da farin jini, kuma ban san me yasa ba mutane da an ga irin mace mai kyau ta shigo industry ai budurwa da me zango ce, ni ban san me san irin wannan abubuwan ba. Gaskiya ni ba saurayi na bane, mai gidana ne shi ya fara yin min fim. Menene babban burinki a rayuwarki? Babban burina shine in yi kuɗin da nake so na yi, sannan in taimaka wa mata harkan ilimi. Don gaskiya mata suna cikin wani yanayi
musamman masu talla irin almajirai kaga budurwa haka kuma ba ilimi, gaskiya ba na jin daɗin haka. In dai na yi kuɗin da nake so na yi, alhamdulillah yanzu in fi yanda nake zan taimaka wa mata, babban burina kenan. A ɓangaren dabbobinmu na gida, tsakanin mage ko kare wanne kika fi so a cikinsu? Su duka, amma ba sosai ba. Shi kare musamman in ya ce ɗin nan. Wani zuba idan na je gidan gona da yake ina da su guda 2, to wani zuba in na kwana 2 ban je ba da yake sai ya matso kusa da ni ya ji kamshin jikina sai tukunna sai ce oke to wannan nawa ce. Ita kuma mage in tana cin abinci ɗin nan ka zo sa mata ɗin nan da take yi, ka san gani suke kamar zaka ɗauke masa abin da suke ci, to gaskiya ba na son wannan. Na fi son dai kamar kare ɗin. To jama'a kun ji yadda tattaunawar ta kasance tsakanin wannan jarumar wato Fati Shu'uma, fitaccen jarumar fim ɗin Hausa a yanzu. A wannan tasha tamu mai suna